to yace kuma masu cewa bi jahi annabi, dan annabi, albarkacin annabi, na rantse annabi dan Allah, to da bi jahi annabi da dan annabi da albarkacin annabi, wayannan abubuwan dukkaninsu bai halitta shari'a ba, saboda ba a roƙon Allah da alfarmar annabi ko alfarmani, saboda alfarma annabi ta waye ta annabinci, kuma Allah ce wa Allah salil insani illa ma sa'a, daka ba alfarma ka bace ya za a maka abu da alfarmarsa tasa ce, kuma da manzon Allah ya koyar da wannan mu za mu fi kowa faɗa. Amma sayyidina Umar wallahi duk duniyan nan ba ma shakka ba wanda ya kai sayyidina Umar a yanzu a duniyar sanin girman manzon Allah da san manzon Allah, amma da ya san ba a cewa Allah ka yi dan alfarma annabi, lokacin yana halifa in ana buƙatar ruwan sama cewa yake ya Abbas kai ne mutumin da fi kowa kusanci da manzan Allah, yanzu manzan Allah baya doron duniya, ka fi kowa kusanci da manzan Allah, roƙar mana Allah ya shayar da mu ruwa. Ai da manzan Allah yana duniya da manzan Allah baya duniya ai ya fi Abbas, kuma manzan Allah da yana duniya da baya duniya darajar sama ƙaruwa take. Ashe kaga da halaccin a ce dan manzan Allah, da Umar bai wanda kan cewa Abbas yi mana addu'a ba, da kawai sai ce Allah dan manzan Allah yi mana ruwa. Amma Umar bai haka ba, wani cikin sabon manzan Allah bai haka ba, ba taɓa jin da manzan Allah ya koyar da haka ba, wani kiyon cewa wannan gairu musharu abu ne da shari'a ba ta yarda da shi ba, domin muna bauta wa Allah ne bisa alƙur'ani da suna da fahimtar magabata daga sabon manzan Allah da wanda suka biyo bayan su. Sannan cewa na rantse da Allah, afuwan na rantse da annabi, wannan kai tsaye shirka ne. Haka manzan Allah ya ce man halafa bi ghairillahi faqad ashraka, annabi ko ba Allah bane, to kuma Allah cewa bigayar manzo Allah cewa bigayar duk wanda ya rantse da wanda ba Allah ba, kuma Allah shine Allah ko wahdahu la sharika lahu, duk wanda ba Allah ba bawa ne kuma wani Allah ne, alam ne shi, kullu ma su wallahi alam, kaga annabi shi ma alam ne ba Allah bane shi sa ayoyin da muka karanta mai za gane annabi bawon Allah ne dan umarni Allah yake bashi. Fala tudil mukaththibin, kaga shi ma bawa ne Allah umarni yake bashi. To tunda kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah, kenan kaga rantsuwa da manzan Allah shirka ne. Shi yasa manzo Allah ce duk wanda zai rantse da ya rantse da Allah ko ya shiru, kamar faɗin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa alkhairi ko kai shiru, falyaqul khairan aw liyasmut, saboda rantsuwa da wani Allah ba alkhairi bane. Abdullahi dan Mas'udin babban sahabi manzo Allah ya kara masa yadda, yace da na rantse da wani Allah akan gaskiya, ya ce gwaran na rantse da Allah akan ƙarya. Ma'ana idan da a cikin biyun nan za a ce dole sai ne ɗaya, to gwara ne wancan, domin rantsuwa da Allah akan ƙarya yana cin kaba'ir dunub, na faɗa da zuko, amma rantsuwa da wani Allah ko akan gaskiya ne shi kuma shirka ne da Allah. Da shirka da kaba'ir dunub ne fi girma shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Mafi kuma girman shirka wacce tafi wannan, dan ita wannan karamar shirka ce, ka ce wa annabi dan Allah, wannan kafirci. Dan nasara wani su ce annabi Isa kenan, annabi Isa haka suka ce ma dan Allah, cewa annabi dan Allah, wasu cewa annabi dan Allah. ban gane annabi dan Allah ba. To ma'ana ce annabi dan Allah, ma'ana shi annabin yayi abu dan Allah, to ina annabin? Allah ya karɓi manzan Allah yana cikin firdausul a'la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai wannan daidai yake dai, roƙon ne dai, kenan suna roƙon wani Allah, suna faɗar abin da ya fi wannan ma. Ni na ji wanda ya ce su ba ruwansu ma da Allah, kawai su annabi ne nasu. Na ji wanda ya ce su ba sa san Allah, kawai su manzan Allah suke so. Kaga wannan tsantsan kafiri ne. Allah ta'ala ya tsare mu.